tunanin wannan tara kuɗin ne kamar na tara ku mai abin arziki ne. Wallahi ba ke tara mu ba. Na tara ku ne saboda na ga 'yan ƙananan yara suna sheƙa ayyansu a cikin gari. Ka ga wani ka ga yaro ɗan ƙarami kamar wannan ya naɗa wiwi ya sha ya more. Amma kuna yaran anguwa ana ganin ku masu tasowa ana neman ci gaba amma shiru ba mai shan taba ko sigari ba mai ya kamata a ce kamar mu hudun nan ko mu biyar din nan ake kawo mana sigari kamar kwali 80 muna hin yau a rana daya. Wannan haka yake. Yanzu ka duba ka kamar wannan da girman sa da komai amma baya shan taba. Me amfanin ka gari? Ya kamata a ce ku waye ku zama yan gari yan birni wayayyu ku sha ku more. Kuma ni zan tsaya muku ba wani dan iska a garin nan da ya sai ce da daga mun yatsa ba sarki ba ko gwamnan da ina ba kusa babu gaskiya ne yawa saboda na san ina da ku ko ne gaba ko ne baya ba wani karamin dan iska da nake shakka ba babba ba yaro yawa kowa daidai da ni ne saboda haka kai na nada ka shugaban yan iskan anguwan nan kai ne sara su ka zaka kare kai kilan masu karfi zarata wanda ana ganin su a sun yi fice a anguwa kai kuma wannan kai ne komandan su mai ba su umarni su yi kuma da hani da sun ki ba daidai ba za a buga mu ka san ni zan koma binni ne ba zama da zo ba zan je ɗebo man da duk wani iskanci tarkab in kawo mana kauye ma da bukawa yawwa kuma mu ba ruwan mu da sana'a daman zaman talauci ne da mun jira yin kuɗi tare ka karɓa ka yi fyaɗe ka zama cikakke kawai iskanci ya zama na a duniya kai ne ka zo na daya yawwa idan dai har kun amince da wannan kudiri ne muku za ku iya rayuwa da ni za a tafi kuma a daidai a matsayin ku na danyin yara wanda suke ji da kuruciya so ya kamata a tashi a damsi a dan taka rawa saboda a dan kwashe ni gadi yawwa ya kamata a tashi Exclusive from NigerJoy.com.